Da kin san irin da nake ji akan wancan tsinan nan. Me yasa kake bata yawun bakinka akan abin da ya zama dole? Me yasa kake hargagi akan dabbar da dole sai mun kama ta? Ni fa a yanzu lafiyarka ita ce a gabana. Shi kuma wancan shashashan dole mu juyo gare shi mu mayan masa da raddi. Ni takaici na ɗaya a ce ciwon da yake jikinka ni ce na ji maka shi da hannuna. Daga ina kike? Daga ina kike? Ina ka aike ni ballantana ka ga na daɗe. Wai ke baki san daraja aure bane ba? Dan girman Allah ku ji tsoron Allah ku rage abin da kuke ya fara wuce gona kuma da iri. Wace gona ya wuce? A ina daidai ta daidai ina ya wuce gona. Ai ni kujera ce dole a zauna da ni. Tsoron ta ake ji ne ko akan ta aka fara aure? Kai sakarai, waye kasa da kai ballantana ka ɗauka? Kaga, Abba, dan Allah kyale ta. Wayyo Allah na. Yanzu ina yake maka ciwo? Bayana ne nan wajen ne bayana. Sannu. Kon ka maka ti? Akwai tin ne? Eh akwai ti. To je ki kawo mu zaka. Da wasan. Wai! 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 Yaushe. Yaya, wai wuyana. Musaya, an yi musaya.